ba wani ta tura gashi ana dauka da yake sai ka tunda baka da space ko ga ne na dauka split sapalate sai ka dora shi ga wuya da ana shi a wuya aka buɗa ka saba shi magani malam ne mun ga yarda lo shi muga ka fito da shi daga tin muga to ba ina kamera ko da za ka kai ba za ina ki mai kamera small da nan ga ba ka dauka da making ya ji ya kwanta kawai da ko ka dauki da making ba ka yi sauri ba wannan kafarin da shi a wala ina ka mun bala igiri ne da gefe wallahi dauka yi tap a wadan dan dinge yabba amma ka sani me muna so a dan fito da kafar da yana wai yabba da kari aha saba shi sosai a kafar yabba shike na to je ka san je ga da kudura o da daga can haka nan ne dama jikin sa eh da hannunsa ba to cicira abubuwan hannun ya sa ɗaya nan ɗaya nan sai a gani Imana hutu. bala'i bari fara wannan sirri na taho fito shi me zama ne wahala kana jina Mun da fatiti. Mun gani. wanne za ku shi wannan fito shi kan kun ya fito da Da sulo. yana fitowa da shi ina halima yana fitowa da shi kana yana zuwa nan haka an fito shi ka zuwa kana ka fito kuma ta sauko da kasa ina halima ta sauko da kasa Yaren ne zaki direct kuma zaki zo sai kin san hannun kin zo kana kallon tana towa ka gama sa da ta ganka Halima ta gama sa da ta ganka tana zuwa na ta sai ta fasa sai kina sai ki tafi idan kika shiga muna buƙatar kaya sau za ta yi tattare da mai gidan a ciki kuma zai bata da kaya a dawo a motar ta kuma ka ka dawo a lokacin da ka fito bayan ta wuce shi ne za ka ɗauki za ka ɗauki za ka ɗauki ka tuni ka fito motar ta tana riƙewa tana fitowa za ta fito da kaya direct za ta fito gurin mota tana fito da kaya za ta yi wannan yana da nisa kawo wannan kayan a saka abu ɗin mota suna wannan maganar kawai zai toshe mai laba kuma ga gani ka kasa yarin ya ce hankalin ka jin da ka tashi sai za ka haka ka samu kurna ka kana wannan ba ka so ka buɗe tare kana nan yin dabara ka ba ka ne ke wara ta yake kawai zai ta ɗin me yasa to ashe wannan buga da kai da karfi na sa ya manne to ba zai buɗe ba kawai ya sai ce ka sa masa a gaba shi ga kuma da sai dai za ku fita tare da shi Allah zai shi ne wannan kayan wani wannan line me zama ne ya kan ba ba mun hoto na wane ne ba za mu hoton nan da aka shirya an bane malamin shi na kallon ka ta shi ko dai mana gaba ɗaya ka shiga ɗin ya haka kana kwanciya kana caka fita malaminu ka shiga falon mana
shiga falon sai ciyaban ya fara fitowa sana ku fito jara ne Recording. kai me haka ne jiran ku zami sannan sa wani ba waya ta ne Wata nan? Da makin na ake. kan ku shiga ke ku yi baya warka da ubanka yinan da Allah ka fitar da nan action fito ciyaman malami ne fito a hankali kana dubo a hankali ka hangota kuma sabon shi ka fito da shi Koti me sau ne ka wait action